Aya kai. Kai ku bani kiɗan shugaban ƙasar mu ta Nijar yanzu. Allah kare ka, dan babu kalar ka. Mu muna gaida ka. Mu ji mi fasa taro. Kai ba ka tsoro. Babba ya wuce yaro. Shi ke ban tsoro. Ka zama tauraro. A ƙasar mu ta Nijar. Sojoji mu ne da. Faransa mun musu wanwar. Ko za a yi zaɓe. Sai mun kai gobe. Allah ya yarda. Allah kama ya yarda. Za mu ci naman ganda. Sanyi sai randa. A faɗa a cika dai. Sa'a dai. Gani na magana dai. Kashe tana madalla. Masha Allah. Alina Hamdulillah. Ina ma sai shela. Sun ce ba ta lala. Ina ma sai cani. Ci kuma yan karya. Yan kama karya. Karya ta sauka. Gaskiya an ɗauka.